wai da cikin dawa gari baka kufai yake gari rana hasa kake gari in ta fito a wai gari ki gudu san ci gari isha kallo da marrari alkhairi ya ake hariya mashari ya bar gari kaza muto ya madariya mai galaba ga yan gari mai fadi na saddari ga sarariya na budiriya alkyawun bara motan gari anuriya da sulmiriya mai hakuri ya ka ci gari sarki na mu'uman gari jikanda ba Amir Kano sadauki Aminu Bayero jikanda ba Amir Kano sadauki Aminu Bayero mitakanas uban gari alfannanu ci gari jikanda ba Amir Kano sadauki Aminu Bayero mitakanas uban gari alfannanu ci gari Allah mai tasarrufin ku fa ku numartaba yarda ya so shi zayayi ba wani mai ya tsarin gaba mai kyauta da mamalaka a sanda ya so ga shugaba mumunyar da kaddara a fata bai ishe ta ba yarda kayo abun yabo mun karba na marrari jikanda ba Amir Kano sadauki Aminu Bayero mitakanas uban gari alfannanu ci gari salli ala Muhammadu khairal khalqi gishugaba almadani mai maka mai ashabu kan gaba alsahabu na saka wadanda suka abu shugaba tabi'u tabi'u ciki masu ruko da shugaba mai daraja a ko ina sirrin boye sarari jikanda ba Amir Kano sadauki Aminu Bayero mitakanas uban gari alfannanu ci gari dambu mai hawa biyu mai karaga iri biyu kai sarki a sau biyu a shekara daya sau biyu kashi kamar ku yan biyu masu kasa iri biyu ga wata ga na wata nan kan karaga gado biyu sai godan ubangiji wanda ya ba mu ci gari jikanda ba Amir Kano sadauki Aminu Bayero mitakanas uban gari alfannanu ci gari mai hakuri ya uban rabo shi aka ce wa shayagowa mai hakuri ya gabar rabo da mun rumbo kasana rabo shi fa rabo na hakuri ta ko ta ina fa zai zuwa ba mai tarike hakuri idan ya kai gabar rabo dauka rabo na mai rabo ko kura za ta yi hakuri jikanda ba Amir Kano sadauki Aminu Bayero mitakanas uban gari alfannanu ci gari girshe na yi zanya ban zaki mai dawar muduwa an taro uban maza a gogaraman mu asaduwa tarihi nake gani wanda akai idan muduwa albarakar mujahidu annabi da hasa gudu ke gudu mai yasa a gudu alkhairi asarai jikanda ba Amir Kano sadauki Aminu Bayero mitakanas uban gari alfannanu ci gari jajira mai gaba gadi ci gar san miji sake shajira jura tsunkuni banu kusa na ba sake so giji mai da martani ba illa baki sake rigiji mai da hakuri ba gelle
bawar sakiya dama da hawa ne in akai kai ran kun su ci gari ci kani da ba amir kano sadauki aminu bayaro mitakanas uban gari alfanna da ci gari mai da mararre zama da ran har abada ba aishi ba mai manufar aso shi du kullu umumi yayi gaba wanda ya shirya ayyaban sako ina ba zan yi ba in ka taki gaskiya ba ka dugo na farga ba dore ka fa da gaskiya ta fa ba kafan dari ji kan da ba an ruka no sadauki aminu bayaro mitakanas uban gari alfanna da ci